idan ba za ki damu ba. Kinga. Ya Ummi, ku ba mu nan wajen. Sai Allah na, wannan ai sauri. Sai kun tashi. Kuma ya cikin shagon. Kuma tsare kana boko da kawo kuɗin. Kaga. Kai. Hello? Amin, dan ban minti ɗaya zan kira ki. Muje. Ai yanzu na shago service. Aha, Rolling. Hello? Hello? Dan bare, ulayin gidan su Imamu. Action! Babu matsala. Nake musulmi ne ta yata da wasa musulmi a kan ya aikata na hauka Na gode. Kinga idan ba za ki damu ba. Ina so ki bani rabin zuciya. idan na ji kuma ka Za a yi tabbakiya. Isa. Na